Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai Sarki. Amin. Yanwana kaunatattu na marabce mu a ranar Lahadi ta farko ta azumi, wato Lahadi ta farko ta shirin Faska. A cikin karatukanmu, karatu na farko ya nuna mana yadda Allah ya hada wani dankon zumunci ko kuma sabon alkawari da shi Nuhu, da kuma bishara ta nuna mana da cewa ba bishara ta Markus cewa bayan da akan gwaji da Yesu ya sha, wato da turanci ana kira temptation kenan. Mecece gwaji? Kuma an ce mana bayan baptisman Yesu ne ya fito daga wannan gwaji din, ya fara fuskanta. Menene yana koya mana a rayuwa? Yana koya mana da cewa shine gadu masu bi ta bangaren baptisma namu, ta bangaren zamantakewa namu, muddin har mun ga mun samu baptisma, mun samu wannan hatimi na Yesu almasihu, dole ne kawai mu fuskanci wannan gwaji a rayuwarmu. Dole ne kuma za mu samu kanmu a hanyoyi daban-daban. Amma menene gwaji din nan? Gwaji din nan ta kunshi hanyoyi da yawa. An ba da labarin wani mutum wanda ya ce ya shiga mota zai yi tafiya. A cikin mota din yana nan tsakanin shi da nan wata budurwa da kuma wata tsohuwa. Ana nan a hanya, idan direba ya fara juyawa ya kai wani kwana, sai da shike yana bacci sai ya sa kanshi a kirjin, in ya tashi ya ga kanshi a ta kafada ko kuma kafadan mata din, wato tsohuwan, sai ya ce da turanci, Lord, lead me not into temptation, wato ya Allah kada ka kai ni ga jaraba. Haka ya yi ta yi, sai ya zo daga baya kuma garin bacci, sai direba kuma ya taso garin tafiya kuma hakan nan, sai ya samo kansa akan kafada na budurwa, sai ya ce, Lord, may your will be done, wato nufinka ya cika. Menene yana tuna mana da nan wurin? Wasu lokaci, wasu abubuwan da muke so mu yi a gwaji na zunubi ko kuma na fadi ga gwaji, mukan so abin da zai so muna ganin shi a idanunmu ne. Shaidan yakan gwada mu da abubuwan da ke nan kusa da mu, da ke tafiya da mu. Shaidan yakan gwada mu da wasu ayyuka da mu kan yi tunani ba zai iya takakara ya karya, abin da mun san muke so ne yake zuwa mana da shi. Kuma dai sai dai mu san cewa ga ɗudan Adam, idan kai mabiyin almasihu, gwaji ya zama dole. Ba wai cewa ka zama na almasihu ba za ka fuskanci gwaji ba. Dole ne za ka fuskanci gwaji a rayuwarka, domin a lokacin gwaji ne akan samu wannan tambaya na ko in bi ko kada in bi. Wasu lokuta, wasu a zamanin rayuwa, a cikin hamada na rayuwa, wato desert of life, wasu sun so su bi kan gwaji, kuma gwaji din nan bai taimake su ba. Wasu sun so su bi gwaji kuma ya yi menene, bisa ga bi ba su iya sun fito ba. Wahalar rayuwa cikin hamada yana ba mu hanyar da cewa idan har za mu yi gwaji, za mu fuskanci kanmu a ciki. Yesu ya ba mu hanyoyi da za mu iya fitar da shi. Wasu lokaci kuma da yawa za ka ji an ce mana, ana gwada mu, mutane za su ce mana, me yasa ba za mu iya yin? Ai littafi mai sarki ma ya faɗa haka. Idan mun karanta yadda aka gwada Yesu, ai shaidan ma ya yi ta amfani da wasu wurare ne daga littafi mai sarki domin ya yi menene, domin ya samu kan Yesu. Amma Yesu bai bashi wannan ba. Me yasa Yesu bai bashi ba? Domin Yesu ya san cewa yana yin sa ne ba a hanya da ya kamata. Wasu lokuta mukan so mu yi amfani da kalmar Ubangiji ba a hanyar da ya kamata ba, sai dai muna yin shi ne domin menene, ya suitin interest nan, wato ya bi halinmu da bai kamata ba. To idan ya bi halinmu da bai kamata ba, ina amfanin wannan rayuwar a gare mu? Ya kamata mu sani gwaji ga ɗan adam ya fuskance shi, amma kada mu fada ga gare shi. Idan ya zo yadda Yesu ma ya kauce masa, mu ma za mu iya kaucewa a duk lokaci. Mu ma za mu iya bin hanyoyi da ya kamata. So da yawa akan gwaji, wasu sun riga sun yi musun sunansu, sun yi musun sanin Yesu, sun yi musun sanin komai da komai. Haka ma an ba da labarin wasu mutane biyu abokanaye a hanya za su je wani kauye, Peter da John. Sai
John ya ce ma Peter, tunda za mu je ɓangaren inda akwai mutane sosai Hausawa, sai ya ce in mun je fa wayannan ba za su karɓe mu da kyau ba. Me yasa ba zai zama ba mu canza sunayenmu? Idan mun canza sunanmu, tunda kai sunanka Bitrus sai ka zama tunda sunanka Peter ka zama Bitrus, ni John zan zama Yahaya. Peter ya ce ba zai koma da sunan shi wani abu ba, zai ansa Peter, amma kuma shi John ya ce shi zai ringa zama Yahaya a can. Da suka isa sun yi sallama a wani gida da shike suna jin yunwa, sai suka samu mai gidan ya zo a ce waye da waye suke sallama, sai aka ce Peter ne da Yahaya. Mutumin ya zo zaure ya gaishe su, ya ce na san yunwa na damunku, bari a kawo muku abinci. Sai ya ce ma matan, ki yi abinci na mutum ɗaya. Yahaya yana farin ciki domin za a yi abinci domin sa. Yana zama aka yi abinci. Da an gama yin abinci sai mai gida aka kawo ma mai gida ya ka ba ma shi, ya ce ma Peter, to ga abinci gare ka faɗan uwa, domin menene ka ci ka ɗan samu karfi. Yahaya kai ma ka san cewa yanzu watan Ramadana ne muna azumi, ko ba haka ba? Ya ce kwarai kuwa. Ya ce to sai ka yi hakuri da wannan, inda an sha ruwa sai kai ma za ka zo ka ci naka abinci. Shi yasa a menene za mu gane a cikin wannan labarin? Yahaya ya so ya yi musu ta ɓangaren wani abu na ban gaskiyarsa shi John, sai kuma ga abin da ya kai mishi. Da yawa a rayuwa ma sun yi musu hakan nan, ya jawo musu damuwa, ya jawo musu hanyoyi da yawa da suna takaici a yau. Ba abun mamaki ba ne yau akwai Kiristoci da suna sa wajajen aiki, in ka je ka duba musamman sojoji ko kuma 'yan sanda ko kuma wani abu, a maimakon su yi amfani da sunansu na Kirista, sun canza shi domin sunan da bai kamata ba, domin suna musun sani, domin neman abin da za su biya bukatun ransu. Yan uwana, kada mu manta cewa ba za mu iya ɓoye wannan sunanmu ba, ba za mu iya ɓoye wannan identity namu na masu bin almasihu ba, domin a duk lokacin da muka ɓoye shi, Allah ma zai tona asirinmu. Kamar yadda mun zama na Yesu, bari mu ci gaba da bin Yesu a hanyoyi da ya kamata, mu bi shi, mu kuma bi hanyoyinsa, mu bi tafarkinsa da kyau, domin hakan ne za mu samu abin da muke so. Mu yi addu'a. Ya Allah Uba, cikin wannan karatukanmu da aka karanto mana, muna roƙonka ya Uba, ka bi da mu, ka sa mu magance wannan jarabobi a rayuwarmu ta hanyoyi daban-daban, ka sa mu magance su yadda sunanka zai samu ɗaukaka. Mu yi wannan roƙo a cikin sunan Yesu Kristi, kai ne mai cetonmu. Amin. Bari albarkan Allah, Uba da Ɗa da Ruhu mai sarki ya soka kanku da yanzu da har abada abadin. Amin. Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.